Gani boka bakan gizo da akwai akalun murna a gabanmu dakata da ya nuna maka ka kai da idanunka Karima ni ba mutum bace kamar kai na zo ne in taimake ka a duk lokacin da kake neman taimako lokacin taimakon na nan zuwa kada ka damu da nema na a ko ina kake ina tare da kai wato Hamisu dan gidan inda kike ya ga Karima ya ce Ilu dodo Hamisu lafiya ka shigo cikin gida a firgice ana baka takobi ina ka kai takobin inda abin gaba yan wannan bakon da ke zuwa wajen Karima ba tabbas ni ba dan halak bane ba na san duk abin da zai ga maka Hamisu ba ka ci wanda ka je ka mai da takobin da ka dauko ta ni ba zan mai inna ni nake ga wannan magana dalilin kiran ka nan shine muna so ka bayan Bashir ba sai ba ta lokaci ba wannan idan ka mai shagare Bashir ka ɗauko mana magana ya zama dole yau ka haɗa ina ka da kawai malam ka san kowa a Hamisu dan na tabbatar da Hamisu bai da imani kamar yadda mahaifin shi yake bai da imani insha Allah zan tayar da mai shela ya zagaya cikin garin nan lungu da saƙo domin ya isar da saƙo ya faɗa wa al'umma cewa za a gudanar da gasa a dandali ranar Litinin. akwai da ranar Litinin na zaffin da gwani na gaya maka duk abin da zan gaya maka duk abin da za ka yi ka je babu